Yawwa alhamdulillah masha Allah, wannan ita ce motar da aka bamu bayan mun yi wata waƙar siyasa. Mai risala jarumi na dan amana ta kenan, yaron da ba zan taɓa canza shi ba. Ga S Anu. Yawwa masha Allah, mutanen mu wannan ita ce motar. Wata ta hudu kenan wannan. Alhamdulillah wannan ita ce ta hudu. Ka san alhamdulillah jinin mu yana wanda yake kaunar mu ya taya mu da addu'a. Wanda ba yake masoyi ne. Wallahi. Kuma duk inda abin alheri ya samu masoyi ne ke zuwa ya taya masoyi murna. Saboda haka wannan mota ita ce ta hudu da Sagir Fashion. A cikin wannan wata ubangiji Allah ya sa aiki aka ba mu shi ma ya samu. Yawwa mun gode wa Allah, masha Allah, Allah kai ne abun godiya. To ka huta lafiya, ka sauka lafiya a taya shi murna. Na gode Fashion. Yawwa Na gode sauran Allah ya kuma ƙara arziki. insha Allah aikin da muka